Jama'a barkanmu da warhaka daga tashar tamu da za ta dinga bayani game da mawakan Hausa musamman Kannywood. Nura Musa Inuwa wanda aka fi sanin sa da Nura M Inuwa an haife shi a ranar 18 ga watan Satumba shekarar 1989 a Gwamaja da ke karamar hukumar Dala ta jihar Kano. Nura ya yi makarantar firamare a Masaka wato Masaka Special Primary School. Ya yi karatunsa na sakandare a Gwamaja 2. Mawakin bai ci gaba da karatu gaba da sakandare ba, ya kama harkan waka. Nura M Inuwa mai dimbin masoya wanda shine mawaki na farko da masoyansa sun yi zanga-zanga tun ya saki sabon album ɗinsa. Bashin me kuke bi na a waka? Abinda Nura M Inuwa ya tambaya masoyansa a shafinsa na sada zumunta. Nura M Inuwa ya jima bai saki wakarsa ko kundin wakokinsa ba, hakan yasa masoyansa suna ta ce masa sarki album ɗin na bana. Wannan amsar kawai suke ta ba wa mawakin. Alamu dai masoyan Nura M Inuwa suna bukatan sabon waka ko kuma kundin wakokinsa. Idan waka ce wadda za ta saka ka nishadi da zurfin tunani kan rayuwa da soyayya, babu kamar sa. Mawakin Nura ya fara waka ne tun yana karami, wadda hakan har Allah ya sa ita ce harkar cin abincinsa. Nura ya shaidawa manema labarai cewa yana da wakoki da yawa wanda sun hada da fina-finan Hausa, na siyasa, na soyayya da dai sauransu. Wadda mawakin ya ce ba a rubuta masa waka, duk komai shi yake yi wa kansa. M Inuwa ya samu kyaututtuka da dama kamar su gwarzon mawaki na shekarar 2014 na City People Entertainment Award, gwarzon jarumi na shekarar 2017 na City People Movie Award, gwarzon mawakin Hausawa Award na shekarar 2020. Nura M Inuwa ya yi aure a shekarar 2017 inda ya auri matarsa mai suna Amina da 'yarsu mai suna Aisha, amma ana mata lakabi da Farra. Yawancin wakokinsa yana amfani da su ne cikin fina-finan Kannywood. Yana da wakoki sama da 500. Ya yi waka tare da Umar M Sharif, sun fitar da wani album mai suna Rarrashi. Nura M Inuwa na ɗaya daga cikin mawakan zamani wadda za a iya cewa ya yi shahara a ƙasar Hausa, kuma ya yi wakoki musamman na soyayya da dama. A wata tattaunawa da BBC ta yi da mawakin a shafin Instagram da Facebook, mawakin ya bayyana cewa ya fara waka ne tun shekarar 2007, kuma ya fara waka ne da wakar siyasa. A cewarsa a hali yanzu waka ta zama masa sana'a, kuma hanya ce da zai iya isar da wa mutane sako, musamman idan ya ga barna sai ya gyara. Ya ce wakokinsa da dama sun kawo sauyi, domin akwai wata waka mai suna Ga Wuri Ga Waina, a wadda a ciki ne ya yi magana kan makomar wadda ya kashe kansa. Ya ce sakamakon haka ne akwai waɗanda suka kira ni suka ce min na yi ceto, mana na kwace wata yarinya daga halaka, tana kokarin hallaka kanta, ta ji wakar Ga Wuri Ga Waina ta bari. Mawakin ya ce akwai wakarsa ta Tambihi wadda sakamakon haka ne wani mahaifi da ya yi niyyar yi wa 'yarsa auren dole ya daina.